Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sunana Sudais ko zan iya sanin sunanki? Sunana Fatima. Fatima kin kira ni me yake so miki? Ina so ne a mun Frank din sorry na in sani ko yana suna da gaskiya ko baya suna. Okay, me sunan shi? Sunan shi Muhammad. No, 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 no. Gashi ne Piki ko Muhammad. To Malam Muhammad ka shigo kuma Fatima. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Malam Muhammad barka da rana. Barka dai. Yawwa kaga an kira ka da bakon nan ba na san magana mai magana ba. Wallahi. Yawwa muna yin wani program ne na masoya kana ji? Wallahi a cikin 'yan matanka ne wata baiwa Allah ta bamu numban ka kullun tana bamu labarin Muhammad ɗinta waye. So muna jin daɗi yadda take bamu labarin ka gane? Sai muka ce za mu ba kyauta har in dai muka kira Muhammad ya gaya mana sunanta. To ita wannan sai na daga ina ne? Yanzu haka mam ina tare da ita. Jar uba. Yaki. Kuna tare da ita? Yanzu haka duk abin da kake ga tana sauraron ka. Ya haƙuri da Allah ka ce masoyiya na. A cikin 'yan matanka ba kullum tana bamu labarin ka to muna jin daɗi sai muka ce za mu ba ta kyauta har in dai ka gaya mana sunanta. Yanzu sunan masoyiya ta kake son faɗa. Ana gaya ta za mu ba ta kyauta ne. Yanzu kuma ka ce kuna tare da ita. Da Allah to kuna tare a ina? Kar ka damu da inda muke. Kudin sunanta ga inda ita ce da mun san ita kadai kake kulawa. To a da dai masoyiya ta ɗaya. To me sunanta? Sunanta Fatima. Now? Fatima. Okay, kai Fatima kai kake kulawa. Fatima nake kulawa. To shikenan mun gode wannan to. Ba ka kaina ko yanzu kake so ka nuna bukatar ka daga kai